kusurwa ko launin fenti da ya kamata ya amfani da shi ko kuma kalan lamban wayan da ya dace ka amfani da shi don samun ɗaukaka a rayuwanka. A lamban waya ma da ka gani akwai kalan lamban wayan da idan muka fidda maka da launin lamban wayan da za ka je ka yi rijista da shi wallahi za ka yi mamaki. Musamman a wannan lokaci da rana take cikin burjin Jauza to akwai alkhairi mai kyau. Kowane ɗan adam da kalan lambobin da su dace da shi wajen lissafi ko addu'a mai adadi kaza, namba kaza zan yi, ƙafa kaza zan yi duka. To alhamdulillahi za mu kawo ɗabi'a na masu burjin Himlu da Aqrabu da Asadu da kuma wasu daga cikin sana'o'insu. To Himlu da Aqrabu da Asadu da Jadayu wannan kowa na da kalan ɗabi'ansa daban. To wannan za mu kawo jam'in ɗabi'ansa ne da kuma Allah ya hore musu ya tattare musu iri ɗaya. Idan muka ɗauki wato mafi yawan ɗabi'ansu sau da yawa su da Aqrabu da Himlu da Asadu da Jadayu ba kowa yake fahimtar su ba. Ba kowa yake fahimtar yadda suka dosa ba. Sannan kuma a hankali suke magana cikin natsuwa. Za ka ji an ce sun yi zafi akan wani al'amari. Su kuma ba haka suke nufi ba, akwai wata manufa da suke da shi. Ba a fahimce su ba ne. Mafi yawancinsu mazansu da matansu haka suke. Sannan kuma burjai a ɓangaren kuma akwai kuma Surɗanu da Hutu da Aqrabu suma da Himlu suma anan sun ƙara taruwa a ɗabi'a ɗaya. Wannan mun gaya muku jam'in wasu ɗabi'u ne da wasu burjai suke a ranar wani burji. Amma kuma kowane burji akwai ɗabi'ansa, za mu zo da ɗabi'ansa gundarin ɗabi'ansa shi kaɗai. Kowane mai burji duk da dai mun yi wannan bidiyon. Wannan kuma maza har mata da macen Aqrabu da macen Surɗanu da namijin Surɗanu haka macen Hutu da namijin Hutu haka macen Aqrabu da namijin Aqrabu haka Himlu da namijin Himlu. To wannan ɗabi'an nasu suna da tsananin fahimtar mutum idan ba shi da gaskiya. Wa'innan burjan Surɗanu, Hutu, Aqrabu, Himlu in dai mutum bai da gaskiya suna fahimtarsa. Kuma idan yana munafurtar su lalle suna ganewa sai dai kawai su masa shiru. Tarawa suke yi. Akwai lokacin da sukan fito su yi ramuwa. Ko da ana musu ba daidai ba suna gani ƙyar suke kallon mutane. Allah ba su wannan. An yi ittifaƙin cewa Aqrabu shi idan ma ya kai zaton abu zai wahala ka ga ba gaskiya ba ne. Shi zaton sai kan iya zama gaskiya. Shi kuma Surɗanu ko da ka zo ka masa ƙarya yana kallon ka. Yana ji dai kawai bari. Lalle kam. Allahu akbar. Sannan kuma da Jauza'a da Dalu da Sumbula da Aqrabu su ne burje mafi ƙarfin hankali da tunani. Allah ya hore musu ƙarfin hankali da kuma tunani. Sannan kuma ga su sun ƙware wajen nazartar mutum. In dai nazartar mutum ne Allah ya hore musu ƙwarewa wajen nazartar mutum su fahimci mutum. To sai kuma da Mizanu da Jadayu da Dalu da Sumbula. Wa'innan kun ga burjan suna ta shiga